kana son ka samu ka tafi da ta ganin ka Allah ko lahiya ka tau abin da mika hawa wallahi zan na zuru wuri ne baka da labarin sai da kai min a ta mita sarkin gyaran kohoton dokin garkon matasan arewa kada ka ce girman rahin zuru shi radiyallahu anhu fari wankan Allah wallahi suka riba kai horin banza ba katan da suka ko taba ka sai ya lasa jarma ba gaba da gaba ba ko ta baya sai an shirya kan daki sai an daru ko an daru ɗaya maza na shakka uban Mustapha angon Hajiya Ramatu durubun zuru ba Aliyu uban su alfaddu kura a basu nan ya gaba ne ka je ana wadin bajo ka kai banki tabbas wallahi mai kyauta kamar ana albashi in yayi ma alƙawari ka take ci bashi ko cikin muhalki kai muhalki hora san duru ya ma alheri wallahi ta he tara mai hannu in zuwa ta waye ta tabbata sadaka Allahu alazim ina ne rijima muna roƙon Allah ya Allah ka tanya Alhaji Abubakar Sadiku riko amin ka kare shi ga miyagun kaddarori amin kuma Allah shi nuna muna ranar nadin shi amin majiya su ji takaici don na ga sun hidimu suna kallo na ina hake gani ka san shi masoyi Abubakari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi za a bi sadaka wa sadaka bihi don haka duk mai ja da shi wallahi da Allah shi kaja kwarai na zan gara sa zuru karasa da duk abin da annan ka bugo min waya zan yi ma flashin kai mi flashin an gama sake so abba su tebukin na abba bai zuwa ne wallahi da yadda hekoto a diyatar kanu mutane suna mugun godai gare kai ko na hali ne